saboda Allah kana magana fi sabilillahi kin sa rasai ne wannan rigima ne ta ba ta jiba daban to abin da ya dace kawai ni ina ganin na yanke shawara kawai amma ba daidai bane ba yau kin hankali na kwanciya yau ki ta mun da hankali gobe ki ta mun da hankali ina kasa gane irin wannan amma abin da ya dace kawai ina ganin kawai yanke hukunci zan ƙara mata aure kawai zan ƙara mata ya zama duk abin da zai yi kawai. Ina gajiya. Alhamdulillah. Ya kwana biyu. Alhamdulillah. Masha Allah. Lafiya lau. Alhamdulillah. To mu dama ina da wata magana ne amma ta rade tana damuna a zuciyata. Ina ta kokarin na ga miki na kasa saboda nauyi. Saboda haka ne ya zama wajibi saboda matsayin yadda nake a gun mahaifinki to shi yasa na kasa faɗi. Amma abun dole ne na fito ne magana. Ba wani abu ne illa na dade ina kaunaki a cikin zuciya. Kwarai da gaske. Allah. Saboda haka wannan kuma magana ce idan kin amince kin ga kin yadda ba wani abu kin san dai da gaske nake ni ba wasa zan zo da shi. Ni da malam Inuwan sai na yi shawara duk abin da tunani na ya bani sai in gaya ma. To shikenan ya kamata ki yi tunanin dai da wuri kuma domin me ga lambawa ta ma waya ta ki samun lambar. Ba damuwa. Zan ina da kai tsara. Yawwa fara in kira na gani. Yau ga namban mata shi. Shikenan. Alhamdulillah sai na ji da gari. Duk abin da ake ciki zan gaya maka. To shikenan. Insha Allah. Alhamdulillah. Wannan al'amari Allah ya tabbatar da shi. Idan Allah ya tabbatar wannan yaran da su da uwarsu za su ci kwalɓubansa fa za su san ba kwantai ne ba hanzu da rubuwa ta. Nana, kwana biyu. Ya aiki? Lafiya. Nana kwana biyu me ya hana ki zuwa makaranta? Ban ji daɗi ba. Allah sarki Allah ya baki lafiya. Amin. Kin san me Nana? Sai kin faɗa. Malam Inuwa ya ce wai yana suna kuma da gaske yake son aure yake so. Malam Inuwa baban Jaba? Shi fa. Wai wani irin so? So na aure kuma da gaske yake zai aure ni. So? Aure kuma. Ke kuma kika ce ne? Ya na ansa namban shi nace idan nayi shawara zan kira shi. Amma dai kin san matarsa masifaffiya ce ko? Kike tunanin zaki shiga gidan nan? Shi yace yana suna Nana kuma da aure. Kin fa san yar shi Jaba? Na santa. Kina ga mace ce fa ta mai da kanta yar daba. To, duk yadda dai kika gani. Amma shawara ce zan baki. Wallahi wannan matar ba za ki iya zama a gidanta ba. Shikenan ba damuwa. Sai an jima. Ka isa ka wuce baka kawo gaisuwa ba? Ku je mu je ma. To bari ka zan tela ma. Duk wanda ya ce zai biyo wannan yankin, inda ya zo ina zaune a waje, sai ya zo ya duka. Ko mai gidanka ne ya yanko ta wannan ekar. Dole ne sai ya zo ya kawo gaisuwa. Ni fa ina alfahari da cewa mu da bindiga muke aiki, domin bindiga ce kayan aikinmu. Ba irin ku bane da kuke aiki da wuka, wanda mutum yi sa'a ma zai iya tsallakewa. Amma mu zuwa ɗaya muka mutum sai ya bakunci lahira. Kai, saurara. Kwantar da hankalinka. Ai ta mahautan ma sai ka iya aiki da ita. Kafis faɗin yankin nan sai mun tabbatar ma da cewa babu wanda ya kai ma iya aiki da ta mahauta. Sannan ta kakan ma sai mun nuna muku cewa ku yara ne. Za mu yi ƙaurin suna a yankin da kai hatta mai gidan naka masu ya zo ya kwantar da kansa in ba ka sai dai ya haƙura da harkar. Makashin maza kan kai shi. Wato na ji daɗin fa bayanan amsar da kika bani. Ni da ma jira nake ka zo. In gaya maka abin da ya faru auren nan nawa ni da kai kuwa zai yi. Kamar me yasa? Saboda akwai matsala. Matsala kuma? Kwarai. Saboda da yarka da matarka mun haɗu a hanya sun kama ni sun yi min dukan tsiya sun min ligi-ligi a titi sai da na sha magani. In
Umma kin ga yarinyar da baba yake sa aura. Hauni, dama ke ce momi? Wacce Malam Inuwa yake nima? To wallahi ki san da cewa in kika shigo gidana makabarta ne. Wallahi gidana daga ni sai ƴaƴana barki in ga miki. In kika shigo gidana ba ta nuna mata a waje ma. Kin isa tun yanzu in fara miki. Tun yanzu. Rabu da ita ɗaleta, ja ba kaɗai ta ishe ta zo mu tafi. Zo mu je na fara miki abun haushi abun kunya ma. Wannan kaɗai ta ishe ta jaba. Sai ki gane kuskuren ki zo mu. Amma baki gaya min ba? Taya aure zai yi. Ya kamata tun farko ki min wannan bayani. Yanzu na riga na ga na ɗau mataki. Ni ba ne nake da gidan ko su suke da gidan? Gidanka ne amma sun mun duka. Ki kwantar da hankalinki, ni ne fa nake da gidan nan fa, ba su suke da gidan ba. Allah sau da kere ki amarya ba ta laifi. Ai kuwa dai sun mun dukan tsiya. To yanzu duk yadda za ki ga abin da zai faru. Ma ba ki da matsala. Na fara jin daɗi, na fara jin sa'ida a zuciyata masannin ki wannan magana. Kai, amma fa ba su kyauta ba. Amma zan ɗau mataki. Zan ɗau mataki da gasken gaske. Saboda haka za ki ga abin da zai faru. Shikenan, na gode. Insha Allah za ki gani, na gode. Fatima, zo. Ku da ‘yata fa nake so ne magana. Magana nake ba. Yan saboda Allah Fatima, ba za ki canja tarbiyyarki ba. Kullum ana miki nasiya kina ƙi. Kin ɗauko tarbiyyar uwarki. Kullum abin da ake gaya maki ne daban na gobe daban. Wa sunanki jaɓa ke ce miki. Ga sunanki mai kyau mai suna na asali. Babban suna amma an canza miki suna. Ya dai ka gaba. Iye, haka nake ce. Mahaifinki ne ni fa. Umma. Me faru? Yar albarka. Wa ya taba min ke? Ba wancan mutumin bane ba. Ya zo sai wani gaya min baƙaƙen magana yake yi. Mahaifinki ko? Yanzu ya fita. Ai daman na san ya daidaici daidai dawuwanki. Shi ne ya ɗau buta ya wani fita a lolan gulma. To umma duk duniya akwai wanda ya isa ya gaya min ne in yi. In ki bari. Kar ki sake ki ɗau maganan shi. Na gaya miki. Duk abin da nake gaya miki shine daidai. Kadda ki sake yana nima ya raba ni da ke ne. Wata ba mahauta? Ke dallata ana miki magana ki. Makashin maza bane ce yana so na dole sai ya yi soyayya da ni. Makashin maza. Makashin maza. Wannan kaman ƙawar jaba. Keke ce kanwar jaba? Wannan yarin da ita zan yi baro. Kwata ma doron kwa faɗa ta ka cikawa tamu. Wannan yarin da ita zan yi baro. Kina jina da kina so da ba kya so ni makashin maza sai na yi baro da ki. Kwata ma doron kwa a lafiya ba ta yi wallahi. Wannan shi ne. Ko da ba kya so kuwa. Ba ke ce kanwar jaba ba. Ana cewa jaba ta sa baki a ban mata ko? To din ta sa mun baki ta mahauta zan sa in cire mata na jabar. Sha jinin marga ta horo. Kin fahimta? Saboda haka ki sa a ranki cewa sai na yi soyayya da ke ko kina so ko ba kya so ta karfin tsiya ma. Cinye su dodo. Ku ba kya ji ne? Na so. Zan zo gidan na. Ko ki ji ba? Kin ji ma ya fara ba. Allah ta ne makaci. Da ta ke mata baya. Makashin maza.
Kar ki raga mai. In ji labari mara daɗi. Mahaifinki kuma ya dawo in ji abin da zai ce. Ya dawo ya magana na kamar ni ma yake raba ni da ki. To baka isa ba. Allah ya damun da malam lafiya. Saboda Allah rigima cikin gida yanzu nan naga yarinyar nan Fatima ta fita tana ta surutu tana waye me yake faruwa da Allah? To makashin maza ne ta zo tana kuka. Wai Salma zo nan. Makashin maza ya ce yana son ta. Kuma ta ce min ba ta son shi ya ce soyayya ko dan dole sai an yi ta. Don ta ce ba in ya ce yana son ta ce ba ta son sa ba shikenan ba. To naga ai ta ce ba ta son shi. Salma wuce ki je ki zauna. To dama ai tarbiyyar ki ce ke kika dora su kan wannan tarbiyyar. To yanzu ina abinci naki. Malam abinci a nan gidan? Malam kenan. Ai ni na ga ma bukatan ka kawai ka raba ni da ƴaƴana ne. Ba ka da wani buri malam ka raba ni da ƴaƴana ne malam. In na gaya musu magana ka ce wai ina suna bin tarbiyya na. To malam an taɓa raba da uwa ne? Saboda ka je ka kwakulo aure shi yasa kake duk abin da nayi ba daidai ba ne? Ni ban dafa abinci da kai ba malam. Wato a gidan na an kawo abincin a dafa. In yi magana abinci a ce ba mara kwano a gidan yanzu. Malam kenan. Sai ka jira amaryan da ka je kana nima in ta zo ta fara girki tana baka. Amma ni abincin da ka kawo shi yanzu in dai ni zan dafa da hannuna ni da ƴaƴana ne malam. Haka yayi tsarin yayi abin da kika dauka. ƴaƴanki su mun ke ma ke mun kenan. Kai makashin maza. Maza kan karshe. Ka fita harkar kanwata. Ba wannan zancen. Haka kace? Haka ne. Idan kana neman rigima to za a yi ta tsakani na da kai. Wannan shine layi na. Shikenan. Haka ne. Uwar gida ki banni cinye su mana. Ai dama ana ta fatan Allah ubangiji ya hada. Ke mai dan kwali fita. Banni da dan wahala. Ba abin da za ku iya. Uwar dakin na kuma in ta sa baki ana cewa ban mata to in ta sa bakin ta ma huta zan sa an cire bakin. Bari ka jin tela ma bare kai da ina hukan ka sai dai ka farka ka ji ana mara buka. Sai ka lafa. Ba sa yin ka bari. Idan ka ce kai ne to ni ma ni ce. Ai ba za ki tabbatar da dan wahala bane ni sai ta hada. Uban da ya fasa Allah ya din shi. Za ki gane wahala ta. Garam din mana. Me duka ya hada din. Wahala kawai. Sai da ke zauna kin san inda sabo ni ai na riga na saba saboda tsayuwa kuma ni ma ce ki dai zauna kar ki damu. Ina wuni ina gajiya. Lafiya lau. Ya kwana biyu. Lafiya kalau ya gida. Alhamdulillah. Gaskiya kwana biyun nan ma fa ba karamin misin ɗinki nake ba saboda gaskiya bana jin daɗi a ce irin a waya ba zan ji ki ba in na kira wani lokaci ba kya ɗagawa sannan kuma ke ba za ki ɗauki waya ki kira ni ba sannan kuma gashi ba haɗuwa nake ba kin ga babu yadda za yi hakan ya min daɗi. Wallahi in gaya maka ka san magana ɓangaren karatu na ɗin gaba ɗaya shine yake sa wani dawo na yi busy amma insha Allah zai wuce. Gaskiya ne komai lokaci ne amma ni dai duk abin da za a yi at least dai ko da a ce kina busy da yawa haka ya kamata a ce ko da a ce ba ma yawan haduwa ya zaman to dai a ce a waya dai at least dai na kira ki zan dan jiya lafiyan ki yake ko kuma in kika kira na zan san halin da kike ciki kuma zan samu kwanciyar hankali. Hakan zai mun daɗi a raina. Gaskiya ne kuma
Ibrahim ni ko na tambaye ka mana. Tambaya a ba matsala ina sauraron ki ai menene kike so ki tambaye ni? Ta Allah wace sana'a ce kake yi? Sana'a? Ni sana'a na. Ba komai. Ba komai. Kake da ba komai. Sana'ar ka na tambaye ka fa. Ni dai sana'ata kawo shi muke yi. Kuma ba wai na wani abu bane. Kawai dai ina tunanin gaya miki ne ba don komai ba sai dan saboda na san cewa mafi yawanci ku mata idan kuka ji mutum sana'arsa kaskantacciyar sana'a ce hakan na iya sawa ku rabu da mutum. Ni kuma duk abin da zai sa ki bar ni ko ki guje ni ba na ƙaunarsa saboda kin san irin san da nake miki. Wannan shine dalilin da yasa kika ga bana so in gaya miki irin sana'ar da nake saboda na san ba wata sana'a bace mai ƙarfi. To alhamdulillah da ya zama na cewa abin da nake ji raɗi a gari ba haka bane. Masha Allah. Kuma sana'ar kawash ai sana'a ce kuma ba zan guje ka akan ta ba insha Allah saboda gaba ban san wani irin albarka Allah zai saka a ciki ba. Na ji daɗi sosai domin na yi tunanin a duk lokacin da kika san cewa kawash ne sana'ata su za ki iya guduna a lokacin. To amma alhamdulillah tunda Allah ya sa hakan bisa za ki guje ni ba. Insha Allah ba zan guje ka ba akan wannan abu saboda ka san ai ina son ka. Na ji daɗi sosai. Allah ɗan ƙara maimaita min kalmar na inji. Assalamu alaikum. Mamu alaikum salam. Malam Bala ina wani? Ina yini ina gajiya alhamdulillah. Lafiya kalau. Na yi mamakin ganin ka yau a haka. Wannan takarewa haka? To kin gani mutum da zai yi aure dole ya sami yarinya kamar ki dole ya ce zai canza. Ko kuwa kika gani? Haka ne. Shi ne abin da nake gani. To ni ba ma wannan ba. An yanka ta tashi. To fa. Abu ya ƙara dawowa baya. Me kenan? Yar ka jaba. Ta sa an mun dukan tsiya. Ke dan babarki hakke ce zaki auri tsoho na? To ai Allah bai hana ba. Idan ban kashe ki har layira ba ki ce ni ba jaba ba ce. Ke bari fa ki ji in gaya miki ni ce kadai zan iya shinshinawa a ban mun ba da yake ba dan uwarki. Ka dalla me kuke jira ku zane min ita. Yan wahala kawai. Wa ya ce miki da Barna gabas take? Ku zo mu ci. Wannan yarinya duka. Duka. Ita yattawa? Ita fa. Wannan yarinya na rasa me take ni biya ka rayuwa. Sannan kuma ƙawata ta zo ta gayan min an ganka kana leƙa gidan mutane. Ni din? Kai fa. Ni ne nake leƙe. Kai fa. Wannan duk wannan magana gama sai kin toshe kunnen ki tunda abin ne ya taso. Ke ma kin sani. Haka ne. Gulma iri sai an dauko ana miki. Ni da an zo an gayan mu. Gaskiya a dauki mataki ni dukan da yarka take mu da kuma wannan leƙe-leƙen gidan mutanen da kake yi. Ai al'umma na ga miki munafunce sai wanda kika ji. Wannan ma sai nan gaba za ka miki wani fa. Amma duk abin da ka ce miki wannan sai kin yi hakuri. Al'umma kin ya ki ji. Duk irin wannan kwane yake kaunarka da alheri. Ba kwane yake kaunarka da alheri ba. Amma irin wannan sai kin toshe kunnen ki kin yi kaman baki ji mutane ba. Don haka za ta ga miki wannan gulmacen. Haka abin da ke fata da ki hakuri. Amma ita wannan yarinyar da kika faɗa mai wannan sunan da ba na so ma ni da na faɗa an fata wannan sunan. Amma wai ita ce ta tare sa aka tare ki aka dake ki. Yan daba ma kuwa. Yan daba. Kai wannan yarinya abin take mu. Uwar ta ce mun ita ma ce mun. Ba komai. Allah da zaki gani. Inda ɗan wancan matakin wannan ma zan ɗau mataki a kanta. In Allah ya yarda. Shikenan a gaida gida. A gaida matan gida. To sai an jima.
Subhanallahi. Baiwa Allah. Kau Allah mai halitta. Malam lafiya? Baiwa Allah. Malam waye kai dan girman Allah? A'a, baiwa Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, haka da Allah. Waye haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku shiga. ‘Yan mata. Wai da Allah malam lafiya? Wallahi tun da na ganki ne na ci kawai ba na iya bari ki wuce ba sai na tinkare ki na gaya maki abin da yake cikin zuciyana. Wallahi na kamu da sanki. So? Kwarai ko kamar da yadda kika jin nan. Kiga ina ta binki ba? Shi ne kake ta bi na hakan nan? Kuma na ganka da takalma a hannu. A to ai ni shushana ne yayi. Kai shushana? Wallahi shushana ne yanzu ma wurin aiki zan tafi. Madadin yanzu ka kama hanya ka tafi wajen sana'arka sai ka dinga bina kana ce min kana so na shushana. To ya za a yi wallahi zuciyana ne ta raya mu. Ina da ma lokacin ka ke. Ya ka tamu da dan Allah ki saurare ni. Ka san Allah malam? Idan baka daina bina ba idan ban maka ihun barawo a wajen nan ba Allah ya tsine min. Me ka kuma na ihu barawo? Haya ba san maka ihun barawo ba. Daga cewa ina son ki yake mai ihu barawo? Ka ga nayi kalan tsaran ka ne? Zaka dinga bina kana ga min cewa kana so na. Wannan yarinya akwai kyau. Wai. Na rantse da Allah na samu wannan hene sati 7 a gida ban fito ba. Gaskiya duk wanda ya aure wannan yarinya ya huta. Mutane ba su san me yake damun ka ba da ka fito waje wannan ta dinga damun ka ana addabar rayuwarka. Yanzu shi wancan ya tare ni. Yana giya min ma shi shushe ne. Ake banza ko. Ba hali ka fita? Mutane wannan ba su me akan ka ba. Kai Allah ya kyauta wallahi tallahi. Baiwar Allah, ba ke bane jiya na ganki da baban jaba kofar gidanku? Baban jaba kuma? Wai kuma baban jaba? Wanda naga kika fito kika turo kofa. Kika rufe mai kofa? Oh, wannan mutum ne wani mai suit kenan. Shine kuwa. Baki san jaba ba? Shi jaba? To ai ba wanda bai san jaba gari na saboda babban yar daba ce. To bara ma an gaya miki. Shi baban jaba kawata zai aura yanzu ma maganan auren sa ake yi. In ma san shi kike to ki ma daina wannan mutumin. Wannan mutumin da na ganshi ma hasali ma ni tsoro ya bani. Kin ga zo ki wuce ki kama hanyar ki tafi ban san wani baban jaba ba inda ya miki. Kawata, jiya kawai ina wucewa sai na ga Malam Inuwa a kofar gidan su wata yarinya. Malam Inuwa. Kin ga yarinya nan kyakkyawa bara da ita. In gaya miki kawai sai na ga Malam Inuwa sai leke yake. In gaya miki ta bugo mai kofa ta kyale shi a gurin yana ta jira. Ke kin ga wulakanci da ta mai jiya? An gama sa rana an yi komai aure ya rage? Wallahi ni da idona na ga Malam Inuwa. Wallahi zai zo ya same ni sai na ɗauki mummunan mataki a kan shi. Malam Inuwa. Ni wallahi kin san me yadda kika ɗauki Malam Inuwa hannu bibbiyo kika bashi soyayyaki amma abin da zai miki kenan kawata. Zai zo ya same ni. Ke dai kam nagode. Nagode miki da wannan labarin sai an jima. Ni kin sa ma din raina ya ɓaci. Sai haƙuri. Sai an jima. Malam Inuwa ina wuni? Ina gajiya. Lafiya lau. Malam Inuwa daga ina haka? Ban gane daga gida nake. Malam Inuwa, har yanzu dai kana nan da halin ba a canza ba. Wani irin hali ne da ni? Hali ko zan mutumin kirki. Ai jiya ina ganin ka. Malam Inuwa kana nan kana ta leke-leke a gidan mutane. Ni din kuwa? Kai din. Dai ki dai tunani amma ba ni ba. Ni din kuwa Malam Inuwa kamata a canza hali. Kawata ma za ka aura amma har yanzu hali bai canzu ba? Saboda haka maganar nan ta tsaya iyana. Kina ji na? Ko ba gaskiya ba halin nan naki ki canza ni ma halin nan na canza. Shikenan matsaya a haka. In an
je dai a ga da mutum gida shikenan magana ta wuce. Ya ake ciki ne? A lafiya lau. Ni yanzu ba wannan bane a gabana saboda ni yanzu ba komai ni yanzu a gabana na riga na zubar da makaman yanzu saboda ni yanzu aure nake nema kuma yadda nake neman auren nan bana ma so ni a san cewa ina wani abu da ya shafi kalan wannan dan Allah dan Annabi ku yi hakuri ku banni in samu in mallaki wannan yarinya da nake so in aura domin in na rasa ta komai zai iya faruwa da ni kuma magana gaskiya ina Sai yanzu saboda za ka yi baro shine za ka daura zani. Ai ba ma zani ba idan abin da ya fi zani ne ma na daura in dai har zan samu mallaki wannan yarinyar domin aka ce kuda ya ce in dai bukata za ta biya to rai ba a bakin komai bane dan haka ni abin da nake so dan Allah ku rufa min asiri kawai ku yi hakuri ko ga duba masu tunda ya karaya ya riga ya daura zani kai sako ya zama dan Daudu ya daura zani wannan ba umarni kake tela mana ba domin na rantse maka da sarkin sammai da kasai idan da umarni kake telawa mai gida yana cewa in kakkafe maka kirji sarkin sammai da kasai tuni na kakkafe ma wallahi ba wai umarni nake kokarin badawa ba kawai dai roƙon alfarma nake yi dan Allah dan Annabi a mantar da maganan nan na gode ku taimaka min domin ganin wajen na mallake ta an riga amma wannan alfarmar tuntuma ya fi rafa. Na gode. Gaba salamun baya salamun albadari mai kashin kuli. Jama'a kai mu wallahi ko daban-daban sai mun dawo. Inuwa kana rufe mana gida. Ya ba zan rufe gida ba hajiya. Wannan wani irin rayuwa ne ka ɗauko ma kanka? Ban gano ce irin shi mutumin da zai sabo amarya shine zai magana cewar ina zan je. Wai Inuwa so kake ka koma yaro ne? Dole ne sai ka yi ƙara'i? Ni ban gane maka ba tun da ka fara nima wannan 'yar banzan yarinya shikenan. Gaba ɗaya duk ka bi ka canja rayuwanka. Biki ya riga to ai dole in tsaya ce zan gyara kaina. Dan Allah jama'a ku taimake ni. Na ɗaya ƴaƴanki sun fitile ni, yakin fitile ni. Me zan yi idan ban yaka ba? Wannan wani irin rayuwa ne? Lallai, to ba niki. Ba za ka rufe mana gida ba. Lallai Inuwa, wallahi talla abin naka gaba yake. Dole in yi kwalliya, in yi tsaf. Domin na nuna miki hanzu da ƙwari na ba tsufa ne ba. Lallai. To ni aya ka ɗauko ni. To aya na ɗauko ki kin zama rajau ga kinan. To Malam Inuwa ba zan yadda ba. Ba zan yadda ba wannan shigan da kake ya ishe na haka. Auren fasa za a yi. Duk ma yanda zai yi. Yanzu kin ga tafiya ta ni zan ci ma zan tafiya. Inuwa ka dawo. Inuwa za ka dawo ka same ni abinda ka bari shi za ka tarar Inuwa. Wallahi Ibrahim na manta ban gaya maka ba. Me yake faruwa? Wai jiya kawai na zauna ina shan iska a nan. Kawai sai ga wani mutumi ya zo shegu da kofa ya tsaya ya min guri. Mutumi kuma ya zo ya kura miki ido? To garin yaya kofa na kulle? Wallahi ina zaune kawai ina shan iska. Kawai ya zo ya kama kallon ki? Na ce maka zaune nake ina shan iska yanzu ai ba sai an rufe kofa ba ko? Gaskiya ki daina barin kofar gidan nan a buɗe saboda ba na son wani yana zuwa yana kallon ki kuma ki riga kin sani saboda ki riga kin san irin yanda nake son ki ko kuda ba na son in ga ya kalle ki ma ko kuma ma ya ce ya kusance ki ko kaɗan. Ai ba wai ya shigo bane kawai dai ya tsaya ne a bakin kofa sai yake cewa wai taɓa lalle Allah ya yi halitta. Kin gani ko? To ya fi ni sanin Allah ya yi halitta ne? Ya fi ni sanin irin halittan da Allah ya yi ne a nan gurin? A banza ne na rikice a kanki? A banza nake son ki? Da har zai iya buɗe baki shi ya buɗe baki ya ce wai Allah ya halitta ya fi ni sanin Allah ya halittan ne? To shikenan yanzu dai insha Allah za a kiyaye. To dan Allah ki kiyaye. Ni yanzu zan zo in tafi amma dan Allah kamar yadda na gaya miki kada ki ƙara yadda ki bar kofar nan a buɗe. Ni in son samu ne ma duk ko bacci zaki ki dinga kwanciya da lika. Ina son ki. I love you so much. To shikenan bye.
so ki To ni me zan faɗa? Kawai na ka wuce ne ba ko gaisuwa. ba wani maganan ba ku gaisuwa ni na riga na san halinki da ko da ke ba wani wanda bai san halinki ba a garin nan to don haka in ma da wani abu da kika sani game da ni ki fito fili ki gaya min kawai gwara ki gaya min dan in ba haka ba idan har na ji wani abu a gari to billahi lazi zan ɗauki mummunan mataki a kanki kuma na tabbatar da idan har na ji wata magana na san ba kowa bane ya fitar da wannan maganar ke ci Ni ba wani abu a raina to me ni ba komai. ko watan wata rana idan na ƙara jin na ji wani abu ya fita a kaina in na ji wani abu ya fita a kaina to billahi lazi zan ɗauki mummunan mataki a kanki dan na san halinki ko kuma in ce duk garin nan ba wanda bai san halinki ba in na tashi irin matakin da zan ɗauka wallahi sai kin yi regret a rayuwanki ba shikenan tunda aka kika ce ba komai ko kuma in ji ko in gani in ji labarin wani abu daga gare ni da ya shafi rayuwata in ji kin fitar kin gaya ma wani ai na sani me ban sani ba Wallahi sai na faɗa. Kowa ma sai ya ji. Duk garin nan kowa ma sai ya ji. Alaikum salam. Malam Inuwa. Ina gajiya. Alhamdulillah. Yace al'amari dai abubuwa suna ta tahowa. Zaka kin ga shirye-shirye yayi nisa. Sai kamar su tarazu, fenti ne, tile ne, duk abubuwan da rike sani na gida wanda mutum zai gani kawata gidansa tuna ina gama. Sai ka ke kawai lokacin biki nake jira Allah ya tabbatar mana. Gaskiya dama jira nake kan. Ni ba zan zauna a gidanka. To ba za ki zauna a gidan ba zan zauna ba tun kafin in shiga ma akwai matsala ina ga na shiga. Yanzu duk wannan abin da nake nan akwai matsala. To ba zan zauna tare da matanka ba. Ga 'ya'yanka tun kafin in shiga gidan an fara samun matsala ina ga na shiga. Gaskiya akwai matsala ba zan zauna a wannan gidan ba. Ba zan zauna ba gaskiya ka neman mu wani gidan. Na gaya miki duk wannan fannin takin na fa ɗauka ni ina fa da iko da yanci da gidana da kuma abin duk da ya dace. Ba ka da iko da gidanka. Da ƙaramar 'yarka da uwarta sun kama sun daka. Yarka babbar jaba ta kama ta da kaya kake so da ni in naje gidan kuma ai sai Allah. Ba su fa ƙarfi na ba na faɗo mataki akai kuma wannan ma za ki ga abin da zai faru. Ke da ki shigo in kika shigo ki kwantar da hankalinki kamar ma ba a yi wancan ba. Sai haka abin da nake so da ki kwantar da hankalinki wannan al'amari a ci gaba da harkoki na biki in Allah sa da zaki ga me zai faru. Shikenan. Amarya ta ango kenan. Wani na san dai ba wani matsala. Irin munafancen nan ne da gulmace irin wannan matan nan suke ke ka zo a gaya miki na san ko magana ta wuce to alhamdulillah a gaida su umma a gaishe su nagode Kawata wai wani kasuwa kike ganin za mu je wannan sayayya ne? Duk ba ga kasuwanni nan ba, ga Kwari, ga Sabon Gari, ga Wambai, duk wanda muka zaba. Gaskiya Kwari za mu je saboda a Kwari za mu fi samun kayan kwalliya masu kyau. Ke kawata ina so fa a fitar da ke a bikin nan so nake a je a samu kayan kwalliya idan muka kai uwar gidan kanta sai ta rena kanta. Mijin ma da kanshi idan Malam Inuwa fa ya ganki ba sai ya zata fa ba ke bace aka kawo. Haka ne so. Ai dole ne in fita da ke kawata, dole ne kawata. Mu je kawai. Ke kawata ba ma wannan ba ran baki wani labari. Dakata, ba na son ji. Matsala ta da ke. Har yanzu ba za ki daina halin nan naki ba? Ba za ki bari ba? Da na gifta a ce ga kawar munafuka. Ke har yanzu ba za ki daina munafunci ba? Ba kya sai ki ji sa. Duk inda muka gifta a ce miki munafuka, ga kawar munafuka, me haka? Ki daina wannan rayuwa ba rayuwa bane. Duk inda na je a ce kawar munafuka, ni dai ki zo mu wuce mu harkan gaban mu. Ba na son munafuncin nan. Za ki ji da shi. Ba na so. Ba na son ji. Kai wannan gayan ba shi bane ake kiran baban jabuwa? Shine mana. wannan yarinya Kai ka faɗa yakka jaba ta kiyaye fa in ba ka ba sai na yi fata-fata da ta na sarata. wacce ta kuma Mu ma za ka kalli tsabon idan mu ka rinka tambayan mu ma yakta aka ka haifan ma mu ne za ka rinka tambayan mu kana wai wata yakka. Wai ba me kuke jira ne? Me kuke jira?